Barka. Siyayya kika zo yi? Kaifa? Kashedi. Kashedi? Masoyiya, ya ne? Dama 10,000 ka nake son dawo maka da ita. 10,000? Yaushe na baka kuma? A'a ba kai ne malam Naren ba? Ba kai bane? Ki dala yi hakuri. Masoyiya. Kai duk abin da zaka yi, mahaya ta tsaya. Mu je. An gama aikin? An gama. Masoyiya bude kofa. Me ya faru kuma? Dan dakata ina zuwa. Ya kai mahaya ta tsaya, za ta ɗau minti 10 zuwa 15. Kashe yake ayarka aboki. Me? Awa ɗaya.